wannan wani ɗan uwa ne ya ce ya jarraba wannan sirrin da muka bayar na istighfar da fatiha da salatul fati, kuma ya ce daga ranar da ya istighfar ɗin ma to tabbas komai ya ga ya canja masa. Saboda haka kudan saurari saƙonsa kafin mu yi bayanin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na istighfarin nan ne wanda ka saka min, to shine na yi 12,279, to alhamdulillah na yi 10,000 sai. Assalamu alaikum ya malam Dr. Gwani, Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Wannan addu'a na yi kuma alhamdulillah wallahi. Addu'a bayansa ne, saboda haka za mu yi bayanin wannan sirri ne yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda wannan sirri sananne ne a gurin malamai da yawa, kuma ana ganin ijaba idan an yi cikin yardar Allah. Sirri ne shi ma na samun wadata, na samun buɗi, na samun luɗufi daga Allah subhanahu wata'ala. Kafin mu bayani yan uwa, kamar yadda aka saba, duk sanda aka sami wannan sirri kuma duk inda aka samu a taimaka a yi sharing yan uwa su amfana. Izinin sirrin ayyuwa annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai taron albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Bayan sallar subahi ko kuma cikin dare irin karfe 2 ko karfe 3 na dare, sai ka tashi ka yi alwala, kai sallah raka'a 2, fatiha qul huwa 7, fatiha qul huwa 7. Idan aka idar da wannan sallah sai ka karanta allam nashraha 129, ya ladifu 129. Malam in ka buga wannan adadin na tsawon sati ɗaya ko sama da haka ko ƙasa da haka, bi ma'ana ko kwana 3, to alfarman manzan Allah, dalilin annabi Muhammadu, za ka ga ƙarfin ikon Allah, za ka ga ijaba. Allah zai yaye maka damuwa, duk damuwar da ta shafi ɓangaren talauci, to Allah subhanahu wata'ala zai sauƙaƙa maka ita, zai kawo maka canji a cikin rayuwarka, alfarman manzan Allah. Kuma wannan ka daure dan uwa ka yi shi koda sau ɗaya a rayuwarka, za ka ga abin mamaki. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hada wassalam, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.